Barka da zuwa ‘yan Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinda sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Alaikum masu sauraro. Lokacin da Malina ta zo nan a zancenta sai Zawaru, Hamaru, Amfal, Ilmira da Muzek suka kama kallon juna suna duru-duru. Daga can sai Zawaru ya bushe da dariya ya ce, "Haba Malina, in banda abinki me aka yi yanzu? Ai wasa farin girki." Don Uzairu ya yi wannan abin bajinta guda ɗaya bai isa a ce har mun ba da gaskiya ga addininsa ba, domin bala'in da muka gani a yanzu tamkar share fage ne a kan na gaba. Idan kika ga mun ba da gaskiya da shi sai mun ga mun raba sarakunan nan da ababen dogaransu tukunna, sannan mun je birnin tsibirin Azurul Makadur ya ɗauko mana akwatin ruhin boka makanon wato mahaifina. Sada Malina ta ji wannan batu sai ta kai ce ya kama ta ce, to yanzu kai in ban da gajeren tunanin irin naka, inda Uzairu bai ceci rayuwarka ba a cikin kogin ƙanƙarar can, ya za a yi ka kawo yanzu har ma kai wannan furci? Zawaru ya sake bushewa da dariya sannan ya ce, hakika na fuskanci cewar ke soyayya ce ta sake kika gaskata shi, amma mu sai mun ga zahiri. Har Malina ta buɗi baki za ta sake cewa wani abu sai jarumi Uzairu ya taru numfashinta ya ce, ya ki bar onata kin rabu da shi kawai. Ai ta gaskiya dokin karfe ce da sannu za ta bayyana kanta. Kawai ku tashi mu ci gaba da tafiya domin mu isa cikin birnin san mu idda sayan abin da ya kawo mu. Ba tare da gardamar komai ba su duka suka miƙe suka ƙara nausawa gaba. Duk wani abu da ya faru ga su jarumi Uzairu sarki Huncul ya gani a cikin madubin tsafinsa, ko da ya gama ganin al'amarin sai ya tuntsire da dariyar mugunta. Lokaci guda ya martake fuska kai ka ce an aiko masa da saƙon mutuwa ne. Ba zato ba tsammani sai idanunsa suka ciko da ƙwalla har hawaye suka subutu masa. Shi da wannan hawaye ba na komai ba ne face na takaici. Takaicin kuwa ba na komai ba ne sai na ganin cewa yau an waye gari ya haɗa tarkon mugunta, amma ga wani maluki guda ɗaya ya lalata tarkon muguntar ya ƙi yin aiki. A iya rayuwar sarki Huncul duk abin da ya sa a gabansa yana samun nasara, bai taɓa ganin mishkila ba sai a wannan karo. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki, don haka sai ya ƙudiri niyyar ya miƙe tsaye ya zage damtse akan waɗannan abokan gaba da ke shirin shigowa har cikin birninsa su ci shi da yaƙi. Lallai tun da suka haye wannan tarko na farko babu mamaki su haye sauran tarkunan shida da ke gabansu. Cikin tsananin fushi sarki Huncul ya fito daga cikin ɗakin tsafinsa ya tara dukkanin fadawansa ya ce a yi sauri a shirya dakarun yaƙi domin ga makiyanan suna dab da shigowa. Ai kuwa nan da nan mayaka suka yi shiga yin shiri aka yi ta kimtsi. Cikin kankanin lokaci dakaru suka mamaye garin gaba ɗaya, musamman fadar sarki, mahaya daban, 'yan kwari da baka daban, masu garkuwa daban. Kai idan mutum ya ga dubun ɗaruruwan mayakan ya ji cewa da mutum 7 kacal za su yi wannan yaƙi sai takaici ya kama shi. Su kansu fadawan sarki Huncul sun yi matuƙar mamaki da suka ga halin da ya shiga kan mutum 7 kacal duk da girman ɗaukakarsa a tsafi. Lokacin da sarki Huncul ya lura da cewa fadawansa suna mamakin wannan al'amari sai ya nuna musu abin da ya faru ga su Uzairu a cikin kogin kankara. Ko daga naka sai su ma hankalinsu ya dugunzuma suka tabbatar da cewar abin fanayi ne. Bayan an tara dukkanin mayakan garin a kofar fada sai sarki Huncul ya yi musu kashedi cewa kada wani ya kuskura ya taɓa lafiyar yarsa Gimbiya Ilmira, amma lallai yana son a kashe sauran abokan tafiyar tata banda Yarima Muzek da Gimbiya Malina, su ma su yake a kama su a raye a gurfanar da su a gabansa. Gaba da dakarun suka amsa cewa za su bi wannan umarni. Wannan shine abin da ya faru tsakanin sarki Huncul da jama'arsa na cikin birnin San. Al'amarin su jarumi Uzairu kuwa tunda suka baro kogin kankara suka ci gaba da afkawa cikin masifu iri-iri. Wani lokacin sai dai su ga wuta ta kama dajin gaba ɗaya tana ci ganga-ganga sama da ƙasa, har bishiyoyi na rikitowa ƙasa suna ƙoƙarin danne su. Da ƙyar da su ɗingoshi jarumi Uzairu ya cece su gaba ɗaya daga sharrin wannan wuta. Daga nan kuma sai suka shigo cikin wani daji mai manyan layayyun duwatsu
ba zato ba tsammani sai duwatsun suka kama mirgi na kansu suka tuso su jarumi Uzairu a gaba da gudu. Sai da rage saura bai fita ku ɗaya ba tsakaninsa da duwatsun, sannan Uzairu ya tuno da yin addu'a ya kira sunan Allah. Aiko nan take duwatsun suka tsaya cak a gabansu bayan sun faɗi ƙasa suna ke. Ba tare da ɓata lokaci ba suka miƙe suka ci gaba da tafiya. Kwatsam sai ga waɗansu irin baƙaƙen manyan kuraye masu tsananin muni da ban tsoro marasa adadi suna barkowa ƙasa suna fitowa. Nan fa kurayen suka afka musu aka kama matsanancin yaƙi. Su dai kurayen ba sa jin sara ko suka. Idan takwabi ta sauka a jikinsu sai ka ji kamar dutse aka sara, idan kuwa suka kai wa mutum bangaji sai dai kaga ya yi sama ya faɗo ƙasa. Haka dai kurayen nan suka ƙuntata su jarumi Uzairu. Duk jarumtaka irin tasu sai da suka raina kansu domin kurayen ba sa gajiya, sannan suna da zafin nama da ƙarfin tsiya. In ba da ma jarumi Uzairu ya yi da gaske da tunan Malina ta hallaka, domin tuni kurayen sun banke ta faɗi ƙasa. Ko da suka yi ca a kanta za su cinye ta, sai jarumi Uzairu ya daka tsalle sama yana mai kabara ya faɗo kansu ya wasu da sara. Aikwa duk wanda ya sara sai dai kaga ya tarwatse ya yi filla-filla. Cikin ƙanƙanin lokaci jarumi Uzairu ya karkashe waɗannan kuraye. Ba tare da ɓata lokaci ba suka kimtsa, sannan suka ci gaba da tafiya suna tunkarar birnin Sin. Ko da suka fara tunkaro birnin sai suka hango dandazon mayaka sun yi cincirindo suna jiran ƙarasowarsu. Ko daga naka sai su jarumi Uzairu suka ja tunga suka tsaya. Nan take ɗaya daga cikin waɗannan dakaru ya durfafo ya zo har gaban su jarumi Uzairu ya jefa musu wata takarda, sannan ya sukwana dokinsa ya koma cikin bataliyarsu. Cikin hanzari jarumi Uzairu ya warware wasiƙar ya fara karanta ta a fili kamar haka: takarda daga hannun sarkin sarakan duniya zuwa ga sadaukin jarumi Uzairu mai ban mamaki. Bayan gaisuwa da yi muku barka da sauka a ƙasata, kai da jama'arka, ina son ka sani cewa ba na son na hallaka ku, domin in dai fito na fito za a yi, kasancewa cikin yan daƙiƙu kaɗan za mu murƙushe ku. Ka yi sani cewa na san abin da ke tafe da ku, kun zo ne ku raba ni da kwagirin tsafina. To na yarda zan ba ku kwagirin tsafina, amma bisa sharaɗin za ku ba ni ‘yata. Idan kun amince ku turo wakilin mutum ɗaya tare da ‘yata, ni ma zan turo wakilina tare da kwagirin tsafina. Ku riga makaranta wannan wasiƙa sai Gimbiya Ilmira ta yi carab ta dubi Uzairu ta ce, ya kai babban jarumi, kada ka yarda da kalaman mahaifina, domin mutum ne shi maha'inci kuma mayaudari. Lalle wannan ba komai ba ne ya shirya face tugu. Abin da nake so da kai shine ka rubuta masa takardar raddi, ka ce da shi ba za ka bayar da ni ba a gare shi ba face ya fara aiko da kwagirin tsafin har nan gabanka. Dalilina a nan shi ne zai iya baka kwagirin ƙarya, wato ba na ainihin nasa ba. Ni ce kaɗai zan iya tantance nasa da na ƙarya. Idan ya aiko da shi na gani na gaskata shi ne sai ka bayar da ni a gare shi, in ba haka ba kuwa to sai dai fa a yi wannan yaƙi. Ko da gama wannan jawabi sai Zawaru ya dubi Ilmira ya ce, wannan ai gurguwar shawara ce kika kawo. Ta yaya za mu iya yakar wannan miliyoyin jama'ar? Ai gwara dai mu sauya shawara, amma muddin muka yi wannan yaƙi sunanmu matattu. Uzairu ya dubi Zawaru ya ce, ya kai Zawaru, ina son ka gaya mini yadda aka yi muka tsallake masifin baya. Shin ƙarfinmu ne ko kuwa dabarar mu ce? Zawaru ya yi shiru bai ce komai ba, yana mai sunkuyi da kansa ƙasa. Uzairu ya ci gaba da cewa, to ka sani cewa Ubangijin da ya ba mu sa'a muka shallake masifin baya shi ne zai sake ba mu sa'a mu sami nasarar yaƙi akan miliyoyin dakarun can. Mu shiga har cikin birnin Sin mu ɗauko kwagirin tsafi. Sa'ad da Uzairu ya zo nan a zancensa sai ya buɗe jakarsa ya fito alƙalami da tawada ya rubuta wasiƙar raddi da hannunsa kamar yadda Ilmira ta ce ya rubuta. Sannan ya rubi Hamaru da Amfal ya ce, gashi ɗayanku ya je ya kai wannan wasiƙar. Ko da haka sai hankalin Amfal da Hamaru ya rugunzuma suka fara nuke-nuke suna ja da baya. Al'amarin da ya fusata jarumi Uzairu kenan kawai, sai ya zaguri dokinsa ya nufi dandazon dakarun sarki Huncul. Da zuwa sai ya tsaya gabansu ya ɗaga wasiƙa sama. Take aka zo aka karɓi wasiƙar. Aikwa ana karɓa sai ya juya da baya ya kwana dokinsa a guje har ya iso wajen su Ilmira ya tsaya yana jiran abin da zai biyo baya. Sai da aka jima su jarumi Uzairu ba su ga an sake aike gare su ba.
Daga can sai kawai suka ga dakarun sarki Huncul sun sakarwa da kansulin zami sun durfafo su. Kowannensu ya zara makami yana kwararar uban iko. Ƙarar kofatan da kansu ma kaɗai ta isa ta firgita mutum ya ɗimoce. Bare kowarsu da kwarjinin yawansu, ko da su Zawaru suka ga sugar mayaka ba adadi ta durfafo su sai suka razana suka yunkura za su juya da baya. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.